Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Boko Haram sun kai wani sabon hari a Borno har sun kashe mutane 70. Akalla mutane 70 ne suka rasa ransu, sauran kuma suka samu mummunan rauni bayan harin da 'yan bindigar da aka tabbatar da 'yan Boko Haram ne suka kawo. A ranar Talata 9 ga watan June, 'yan Boko Haram sun kai hari a Fuduma Kularam, ƙauyen da ke ƙarƙashin local government ɗin Biyau a jihar Borno. Jami'an tsaro sun shaida ma gidan jaridar Sahara cewa 'yan ta'addan sun shiga garin ne a mota uku, sauran kuma a mashin. Suka fara harbin mutane da ƙona gidaje, sannan kuma suka kore shanaye da raƙuman mutanen garin. Jami'an tsaro sun ƙara da cewa 'yan ta'addan sun farmaki garin ne saboda suna yi musu leƙen asiri, shi yasa 'yan ta'addan suka shigo don su maida musu martani. Daga nan kuma ya ƙara da cewa bayan harin da 'yan ta'addan suka kai, gawan mutane 70 suka samu. A cikin harin da suka kai sun kona gidaje 250 da sauran abubuwa da dama. Dalilin da yasa 'yan ta'adda suka kai ma wannan garin hari saboda 'yan leken asirin jami'an tsaro da ke shiga cikin harkokinsu sun yi yawa a garin. Wannan harin da suka kai ma garin sun kai shi ne saboda su ga bayan 'yan leken asirin jami'an tsaro da ke yankin garin. Hakan yasa suka hada da waɗanda ba su ji ba su gani ba a harin da suka kai. Domin samun sababbin shirye-shiryen mu akan lokaci, don na subscribe da alamar ƙararrawa. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon ku yi mana like. Kar ku manta, muna sauraron ra'ayoyinku a comment box. Duniyar mamaki.